Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraron mu barkanku da wani lokacin kana sannunku da jimirin sake juyowa cikin wannan channel namu mai ɗumbin albarka wadda a koda yaushe ta fice domin kawo muku sharhi da rahotanni da fina-finai na cikin gida har da na ƙetare. A wannan karan ma muna ɗauke da wato shirin so ne season 2 episode wato 13. Sai ku tsaya ku ga yadda ta kasance wato a cikin shirin. Kana ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikace-aikace da shirye-shiryenmu da muka saba yi su dinga shigo muku a koda yaushe da zarar mun ɗaura su a kan lokaci. Tabbas a yanzu haka gagarumin abin al'ajabi ya faru a gidan wato Yaya Bashir, domin ana tsaka ga wato rabon gado sai ga mai dukiya ya bayyana. Tabbas fitowan wato Yaya Bashir ko mu ce dawowansa ya sa waɗansu daga cikin gidan shiga cikin wani yanayi da kwata-kwata ba su tsinci kansu a ciki ba, wanda ba su so su tsinci kansu wato a ciki ba. Shigan cikin wannan wato gidan dawowan shi ta sanadiyan Imran gaba ɗaya ya sauya akalan wato Yaya Tahir ko mu ce wato Kawu Tahir, domin Kawu Tahir bai taɓa tsammanin yana raye ba, saboda shi ya san ya biya wato cokali kuɗi akan ya kashe shi, tare da kuma bashi abubuwa kamar wato ya ce zai bashi Hairana da kuma dukiya. Bayan an raba dukiyan Hairana an bashi, to tabbas zai iba wasu kaso daga ciki ya danƙa mai muddin yayi sanadiyan da ko mu ce ya kashe wato Yaya Bashir. To tabbas dai ya cika mai alƙawari, to amma sai dai shi kuma fa bai cika mai ba, domin ya ce mai tabbas zai ba shi Hairana, to amma sai dai da ya ga Yaya Bashir ya mutu ba yadda zai yi, sai ya haƙura gaba ɗaya ya ƙi cika mai alƙawari, kana ya shashantar da magana. Wannan abin ya yi matuƙar sosawa wato Tahir ya matuƙar sosawa Abubakar rai, saboda ai ya ga ya za a yi bayan sun gama magana kwatsam ya zo mai da wani labarin banza labarin wofi. To amma tun da ya san wata ai bai san wata ba, ya kashe wato yarsa, Abubakar ya kashe yar Tahir wato Zara. Duk da hakan ma bai haƙura ba, ya ce jira shi zai ga wasu saƙonni daban-daban. Yanzu ma ya fara gani cin da ya ƙi aiwatar musu da abin da suka ce. Bayan Al-Amin ya karanta takardar nan, dama ya fara zargin shi. Mu gargaɗe muku zance a yanzu haka an kama Tahir domin asirinsa ya tono. Allah ya tona mai asiri, an gano tabbas da sa bakinsa ko mu ce shi ma ya sa aka kashe Yaya Bashir domin ya mallake dukiyan da ke hannunsa da na Hairana wato baki ɗaya. To masu sauraro, a nan muka ga ƙarshen shirinmu, shi yasa muke roƙonku da ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye da rahotanninmu da muke su dinga isuwa gare ku da zarar mun ɗaura su a kan lokaci. Sa'annan muna mai ƙara tunatar da ku da ku danna mana wato alamar liking da comment domin isowar wato ayyukanmu da zarar mun yi su a kan lokaci su dinga shigo muku, wanda wannan channel ɗin dama a koda yaushe aikin ta kenan ta kawo muku shiri da labarai.